Taskar Hausa Nobel. Littattafan zamani masu ilmantarwa da faɗakarwa. Ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sabuwar ɗauka a duk sanda muka sanya. Tarkashi ƙungiyar haɗin kan al'ummar musulmi wacce ake mata laƙabi da Ummul ta buƙaci ɗan ƙabilar Igbo ya tsaya takarar shugaban ƙasa idan shekarar 2023 ta zo. Gidan jaridar The Sun ta rawaito cewa ƙungiyar ta musulmai ta ce lokaci ya yi da cikin yankuna 5 da ke ƙasar nan kowanne yanki zai samu adalci da daidaito da juna. Hakan ya sa take goyon bayan Igbo ya amshi mulkin Najeriya. Kamar yadda ƙungiyar ta shaida, dama akwai manyan yaruka 3 a Najeriya wanda ya haɗar da Hausa, Yoruba da kuma Igbo. Don haka in har ana son adalci ya kamata a ba Igbo damar mulkar ƙasa don kwantar da tarzoma da ke tasowa. Labaran duniya kuke saurara kai